Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa a yau ne ake sa ran za a ci gaba da sauraron ƙaran 2023 na zaben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Yusif da abokin takararsa Dr. Nasiru Yusuf gahuna a jam'iyyar APC. Ku dai ku kasance da mu har zuwa daren yau domin jin yadda za ta kaya a wannan zaman kotun koli da ake ciki na kan cewa a yau ne dai ake sa ran kotun za ta zartar da hukuncin wanda ya ci wannan zaɓe na 2023 a jihar Kano. Haka zalika za ku ji cewa a zaman kotun da ake yi na jihar Adamawa, kotu ta tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ita ce ta ci wannan zaɓe a jihar Adamawa. Kai dai mai saurare gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shi ne farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Rahotanni dai suna bayyana cewa a yau ne dai za a ci gaba da sauraron karan zaben 2023 na gwamnan jihar Kano injiniya Abba Yusif da abokin takararsa Dr. Nasiru Yusuf gahuna a jam'iyyar APC. A yau dai ake sa ran cewa kotun za ta yanka hukuncin wanda ya ci wannan zaɓe. Mutane dai da yawa dai suna roƙon cewa kotun da ta tabbatar da cewa ta kamanta adalci a tsakanin wannan shari'a. Da daman mutane dai sun fito sun tofa albarkacin bakin su, akwai kuma wa'anda suke cewa gahuna kar ya sake ya karbi wannan mulki dan shine ajalinsa. Da dama mutane suna yi mai fatan mutuwa a kan wannan zaɓe na 2023 da ake ta cewa da ƙarfi da yaji suke so su karɓi wannan zaɓe. Kai dai kasance da wannan tasha har zuwa daren yau domin jin yadda za ta kaya. Haka zalika kuma a zaben 2023 da aka gabatar a jihar Adamawa kamar yadda aka gabatar a jihar Kano, wanda shi ma aka samu tangardar ƙuri'u na zaɓe. A dai zaman kotun dai da ake kotu ta tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ce ta ci wannan zaɓe. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kada dai ka manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa idan ya kasance shine farkon shigowarka a tashar.